Shahararren mawaƙin siyasa wato Dauda Kahutu Rarara ya sa gasa a sabuwar waƙarsa mai taken Jagaba sai ka shiga bila, inda yau ya wallafa a shafin shi na Facebook yake bayani dalla-dalla inda yake cewa ya kamata mutum ya yi bidiyon ne kaɗai a TikTok ya yi posting ɗinta. Duk wanda ya fi samun liking da comment to ya ci gasa. Ya bayyana cewa daga na 1 zuwa na 10 za su samu kyautar motoci, daga na 10 zuwa na 20 kuma za a raba musu kyautar mashina, daga na 20 kuma zuwa na 30 za a raba musu kyautar wayoyi wato iPhone, daga na 30 kuma zuwa 40 za su sami kyautar kuɗaɗe, inda ya ce kuma yau da daren yau Lahadi zai saki waƙar ne a tasharsa mai suna Dauda Kahutu Rarara da misalin karfe 8 na dare. Allah ya ba mai rabo sa'a. Sa'in nan kuma ya yi bayani gami da cewa mu kanmu masu kallo mu ne za mu yi alƙalancin wannan gasa. Kasantuwar ya ce dukkan wanda ya posting ɗin waƙar nan idan har ya fi samun liking da comment to shine ya ci wannan gasa. Dukkan wanda yake samun liking a gurin mutane to ya ci wannan gasa. To don haka sai ku garzaya yau da misalin karfe 8 Dauda Kahutu Rarara TV din nan domin ku ɗauko downloading ɗin wannan waƙar mai suna Jagaba sai ka shiga bila. Kada ku manta ku yi mana subscribe a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato Abba Yusuf TV. Ku taɓa alamar ƙararrawa yanda da zarar mun samu sabon labari ko sabon shiri za mu ɗora kuma za a zo zuwa gare ku. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.